marhabin da bayyanar AM Mukhtar Integrated Services Limited. Masu sai da kayan more rayuwa na zamani musamman ma mata masu shiga kicin ko masu aurarwa. Akwai kayan kicin iya kallon ku irin su electric barbecue domin gasa nama ko kifi, rashuwa kuka domin dafa ganda. Kai, akwai tukwane irin su Destiny, Tornado, Kinalco, bare uwa uba no stick food. Ana amfani da ita akan makamashin gas ba ta kona abinci. Suna da homers irin su Celebrity, Jumbo da kanana, irin su Ambience, Jumbo da kanana. Akwai abubuwan dafe-dafe na zamani kala-kala musamman ma na sarrafa abincin zamani irin su donut, samosa, shawarma da sauransu. Ga cokala, wukake, tire, kofuna, flas na zamani kalar da ake yayi. Ga da akwatin cin abinci na yaran makaranta wato lunchbox. Kirkashi. Ga wani tawul na musamman na shiga kicin. Ga firam ɗin bango. Ga wata na'ura Rovet. Ana sanya fileti da kofuna domin kariya daga datti. Suna da saukin farashi ga kuma haba da abokan cinikayyarsu. Za a same su a babbar kasuwa ta Jimeta, wato Jimeta Modern Market, a Block N namba 001 kan titin Hamman Yaro. Ko a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 07036351866 ko 08022812314. AM Mukhtar Integrated Services Limited. Da koyaushe suna maraba da ku.